Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kasancewa da wannan tasata mai albarka, sannan masoya shirin a duniya, barkanku da arzikin ƙara kasancewa da warhaka. Sannan muna jin daɗin kasancewa da mu da kuke a koda yaushe a faɗin duniya. Muna alfahari da ku kuma muna son ainihin jin daɗin bibiyar mu da kuke a koda yaushe a wannan kafa mai albarka. To jama'a masu bibiyar wannan shirin a duniya, barkanku da warhaka. Nan ainihin wanda suke bibiyar shirin a duniya da yawan ku kuna cewa ainihin wannan shirin mun gaza ba za mu dawo mu cika da haska muku shi ba. To alhamdulillah ne fita zo kusa, in za mu dawo mu cika da haska muku wannan shirin a duniya insha Allah ranar Laraba mai zuwa, wanda za mu kawo muku ci gaban shirin inda muka tsaya, ainihin daga kashi na 74 zuwa inda Allah zai kai mu, inda za mu dakatar da kawo muku wannan shirin. Insha Allah sanin kanku ne da shirin a duniya na faɗakarwa, domin duk wanda ya aikin ta'addanci a cikin shirin za ka samu hukuma ta takura domin ta kawo masa. Sannan insha Allah mun kusa mu ainihin dawo muku wannan shirin da muka lissafa nan dai da yan kwanaki kaɗan za mu dawo mu ci gaba da haska muku wannan shirin da suna a duniya. Sannan muna godiya da bibiyar mu da a koda yaushe.